Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa halallahi a halin waɗannan majami'o'i baki daya, kama daga kan kananan almajirai zuwa manya-manyan malamai, farkon sharifai, shehunnai da muridai da allamomi da ami waɗanda suke cikin waɗannan gida baki daya, muna muku fata alkhairi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To dan karamin almajirin kuma da nura, ubangiji Allah ya nufa masu magana da yawa sukan yi magana, masu tambaya sukan yi tambaya akan wannan hayaki na Maimunatu. To ubangiji Allah ya nufa gashi yanzu ni dai na haɗa nawa, to kowa ya nema ya haɗa nashi insha Allahu. Za mu yi muku ainihin bayani da abubuwan da za ku nema domin haɗa wannan hayaki. Da farko bayanin za mu fara, sannan mu faɗi wasu fa'idodi a kai. Da farko dai za ka nemo kauci na kowace kalar bishiya wanda yake kallon ruwa da'iman, wanda yake kallon kogi, ruwan kogi. Idan ka je ka bakin kogi, ruwa kogi amma ake so wanda baya kafewa, to idan ka ga kauci yana kallon wannan ruwa, to farko da wannan kauci ake farawa. Za ka je ka gurin kaucin, za ka tafi da kaza a hannunka, amma sai da daddare za ka je da kaza, sai ka sauko da wannan kaucin, sai ka je shi a ƙasa, sai ka yanka kazar a kai. In ka yanka wannan kaza a kai, to sai ka ɗauki wannan kaucin, sai ka je ka ajiye kazar, kuma sai ka wulla ta cikin ruwan. Ruwan wanda baya kafewa kuma kogi ko mai tafiya, sai ka wulla kazar cikin ruwan. Sai ka faɗa ka ce ya jinnu Maimunatu haza sadaqatun da jajatu, sai ka wulla mata wannan kaza, sai ka ɗauki wannan kauci, sai ka tafi. Ka samu ɗaya. Sai ka nemo kaucin tsamiya. Idan ka samu tsamiya mai kauci, sai ka je ka kan tsamiyar, za ka je ka gindin tsamiyar ne, sai ka hau. Yawwa, za ka je ka shi ma da kaza, sai ka yanka kaza akan wannan tsamiyar, akan kaucin kenan. Jinin ya zuba a kai, shi ba ya kasa ko ba a sama. In jinin ya zuba a kai, sai ka bar kazar a sama, sai ka faɗa ya jinnu Maimunatu haza sadaqatun da jajatu, sai ka ajiye wannan kaza a kai, sai ka ballo wannan kaucin, sai ka zo shi ma ka ajiye. Ka samu kauci ko, sai ka je ka samu kaucin kuka, shi kuma sai ka sako da shi ƙasa. Shi kuma za ka yanka baru ne fari guda biyu ake so, mace da namiji a kai, na kuka kenan. Na'am yan uwa, a Najeriya ana fahimta sosai saboda mutane da yawa suna maganar yadda ake hada wannan hayaki. To hakikatan dai gashi yanzu muna muku bayani, insha Allah sai mutum ya tsaya ya fahimta, ya lura, domin abin zai amfane shi. To bayan ka ɗauko wannan, sai ka zo sai ka samu zanzafur. Za ka samu zanzafur, shi yana nan kaman ƙaro ne. Sai ka samu turaren aibaran, sai ka samu alƙali 10, sai ka samu turaren muski da turaren binta sudan, babbar kwalbar. Akwai babbar kwalba wacce za ku ga yanzu ita na zuba naira 400 ake sai da ita, ta bata tsada. Da muski da aibaran da zanzafur da binta sudan. Sai a samo shambutu kaɗan, sai a diga a ciki. Shambutun ana son kaɗan, kuma ko ƙaramin ne yana yi, ko ɗan ƙaramin ne akwai na 25,000 ƙasa da haka. To kowane kala ne dai shambutu ne, in dai mai kyau ne to zai yi. Sai a kawo shi, sai a kawo wannan zanzafur ɗin, sai a daka, sai a gauraya. To abin ana so a yi shi kashi 3 ne, domin za ku ga akwai mai gari, akwai mai farfari da wani ƴaƴa a ciki, akwai kuma mai baki. To wannan kaucin nan na farko wanda ka ciro shi na ruwa mai kallon kogi da'iman, shi daban za ka daka, shi ne wannan wanda ya baki. Shi kuma wannan mai fari, to shi ne na tsamiya, mai farfarin nan kenan. Shi kuma wannan mai laushin da kuke gani, shi ne kaucin kuka.
to da hada-hadan da aka musu kenan har suka ba da haka. Domin shi wannan mai kore faudin za ka nemo 'ya'yan kargo haka, sai ka daka 'ya'yan kargo sai ka zuba a ciki. Kargo wannan wanda aka sani na gida ka daka shi ka zuba 'ya'yan shi a ciki. To idan ka samu wayannan abubuwa ka hada, lalle akwai dai sauran hada ma da yawa dai, lokaci dai da ba zai ba mu dama sosai ba. To amma Allah da za mu dai fara muku yanda ake hada shi baki daya. Idan ka zo kowanne za ka zuba masa wayannan turaruka a ciki, to sannan sai ka zo sai za ka hada wanda za a yi aiki da shi. To a lokacin shine za a zo a ɗauko wayannan hayakai guda uku, sai a ebo su sai a hada su guri ɗaya, sai a cakura su, amma daban-daban za a daka su, kowanne a hada shi daban-daban. Amma kuma lokacin da za a ake so a yi wani aiki, to za a cakuda su guri ɗaya, a cakuda sai a kawo turaren Binta Sudan. Gashi nan za ku gani na kawo shi babbar kwalba na zuba a ciki. Sannan kuma za ku kawo turaren Shambutu. Gashi nan za ku gan shi shine wannan a farar kwalba, wannan na ragawan ne kenan. Dan na gaya mu kowanne na iya yi, to sai ku zuba a ciki sai ku gauraya. To hayakin ka ya haɗu. Sai kuma za mu yi ɗan yi bayanai ko da sirri guda ɗaya ko biyu mu ba da akai insha Allah. To wannan sirri idan kana so ka yi mu'amala da ita aljana Maimunatu, insha Allah za ka ɗauko wannan hayaki ka zo ka samu jikin kuɗi, sai ka rubuta masa kuɗi. za ka samu ko 1000 ko 100, amma kuɗin takarda ka rubuta Allahu Muhammadu da tawada, amma farar tawada. Tawada irin wannan wacce ake rubuta da Allah, amma fara wacce ko kai rubutun ba zai wani fita sosai ba. Sai ka zo sai ka zuba hayakin a cikin kasko, sai kana haya ga wannan kuɗi. Sai ka fita sai ka je ka samu mace tsohuwa ko irin masu baran nan ne haka, sai kana samun tsofi kana ba su. In Allah da ba za ka yi wannan tsawon kwana 7 ba, ƙarƙarinsa kwana 9, in Allah da za ko da a bacci ne sai ka haɗa aljana Maimunatu ta zo maka. Insha Allah wannan aiki garanti haka yake yan uwa, a dai jarraba. Sannan kashi na biyu, idan kana so ka yi aiki da aljani ko ruhani, to za ka na samun kuɗi da goro kamar guda 3 da kuɗi kwaya ɗaya, sai ka yi hayakin da su, sai ka je sai kana ba wa tsoho za ka na samu kana bashi ka bashi kamar tsawon kwana 7 ko 9. to insha Allah nan ma in Allah ya yi daga can ka za ka yi gam da katar ka haɗe da ruhani wanda zai rinka yi maka hidima sosai. Gaskiya wannan wanda ake hidima ne sosai, zai rinka yi ma hidima ko tambaye da zaka na yi masa, ya dinga baka amsa fannin bincike ko na wanda dai zai kawo sauki a almajiri, domin shi dan uwa almajiri yana son sauki. To gaskiya duk mun abin ka in dai ba kana aiki da, in dai ba asalin mustajaba ne da kai sosai wanda da kariya abu za a amsa ba, to wannan dai shine abin da za ku na yi, a yi aiki da ruhani ko aljani. Sai dai yan uwa a kiyaye wajen aiki da ruhani ko aljani, kada ka je ka ko wani malami ko wani wanda bai san kan asalin abu bai dauki aiki baka, wanda aikin kuma bai gama yi masu cikakken bayani ba ka je ka aikata su. A ba hankali yan uwa. Sannan wannan hayaki ana yin tasarrafi da shi, to amma magana ta gaskiya ban shigo layin da zan fara yin bayani akan tasarrufi ba yan uwa, to saboda haka a dai yi mana afuwa, amma ba